gaskiya tana da zaki gaskiya tana da daci baje makaranta bai tsada ba baje Dubai ba kuma banje London ba gaskiya tana da zaki gaskiya tana da daci baje makaranta bai tsada ba baje Dubai ba kuma banje London ba wayuna mace una lalace shana wa karkace da ni baka sona wannan da kaga mai kunu da kosai bane bace ka karbe uzurina ina san kaina kaunar ka nan da kwanake kadan zame yo gamo da juna ya zaki ce da ni bake bace bayan gashi nan na gano ki da ido na bude whatsapp ki sha kallo yanzu ga hotunan da na dauke ki da wayana ba na san ki ce da ni nayi miki kariya tunda kin gani dai ban saba ba ashe gaskiya tana da zaki ashe gaskiya tana da daci ashe gaskiya tana da rana makaryaci ba za ya yi dace ba sunanta Salma sun yi shakuwa da juna ne hotanta shi take sakawa shafinta cajin daga gidansu an hana ta ne tace da ni na zamjinin jikinta ne to waye ya batun zuwa Abuja ne na zo garin Abuja dan mu warware matsalar da aka samu ta gunta ne idan na sauka a garin Abuja a sokoro sunan na unguwansu ne tace idan na zo AYA kira ta za ta zo ta same ni ne da ita da kawayenta amal da sofi su ƴaƴan manyan kasar mu ne anan mu kai maganganu da ita sosai har maka sanya ranar zuwa Abuja gaskiya tana da zaki gaskiya tana da daci bace makaranta bai tsada ba bace Dubai ba kuma bace London ba tashi ranar ta zo sai gani nan a hanya ta zuwa garin Abuja motar haya a ranar na shiga direba ya saka mana wakar Ado Banja tafiyar awa kadan muka yashe bacci ya dauke ni har idanuwa suka yi ja direba sai ya ce da mu mu sauka a marraba shi ba ya shiga garin Abuja anan muka yi ta yi da shi ya karasa da mu cikin gari ya ce da mu ba za ya je ba ashe gaskiya tana da zaki ashe gaskiya tana da daci ashe gaskiya tana da rana makaryaci ba za ya yi dace ba na kira wayar ta tada gane ce na shigo Abuja gane inda ta kwatanta tace na samu guna dan fake ga sunan zuwa da ita da kawayanta kusan awa biyar na kai ina jiranta lambar ta bai shiga a takashe wayar ta saje nake kamar in fashe da kuka anan na tabbata lalle ne yi wahuta gashi nan dare ya fara shiga na fara ma tunanin a ina ne zan kwanta chadijan akwai babbar matsala